Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyo na zan yi bayani akan wasu features, wasu abubuwa da ake yi a YouTube wanda yawancin mutanen ba san ana yi ba kuma yana da muhimmanci sosai. Waɗannan abubuwa guda uku zan yi bayani akan su a wannan bidiyon. Na farko incognito mode, sannan na biyu shine dark theme, shine kamar night mode. Sannan abu na uku kuma shine restricted mode. Waɗannan abubuwa guda uku suna da matuƙar muhimmanci a YouTube wanda yana da kyau a ce duk mai amfani da YouTube ya san waɗannan abubuwa. Farko za mu fara da incognito mode. Zan shiga cikin YouTube ɗina. Shi dai incognito mode shine kamar ka ɓoye ainihin account ɗinka, ka yi visiting channel da wani account wanda ba naka ba. Farko in za ka sa incognito mode za ka shiga wajen account ɗinka can sama hannun dama. In ka taɓa ga incognito mode nan daga wajen tsakiya. In har baka ga incognito mode ba to kai updating ɗin YouTube ɗinka. In baka yi updating ɗin YouTube ɗinka ba, ba zai baka incognito mode ba. To za ka taɓa turn on incognito. Wannan shine incognito mode, ba ainihin account ɗina ba ne. Duk wani visiting ɗin channel sai za ka yi sai ka yi incognito mode. In ka gama abin da za ka yi sai ka koma can ka taɓa wajen incognito ɗin hannun dama. Ga turn off incognito sai ka yi. Ina fata kun gane wannan incognito mode. Duk wani visiting ɗin channel za ka yi incognito mode. In ka gama ka dawo da shi ainihin account ɗinka. Kun ga wannan shine ainihin account ɗina, ba incognito mode ba. Abu na biyu kuma shine dark theme. Koma can wajen account naka sama hannun dama. Sai ka yi ƙasa ga settings, sai ka shiga settings. Daga sama ga general, sai ka shiga general. To abu na biyu in kuka duba shine dark theme. A kashe yake sai ka kunna shi. Dark theme shine kamar night mode. Yana da kyau ku koyi amfani da night mode. Shine hanya da aka fi so mutum ya ringa kallo da shi, saboda yana baya ba ido matsala, sannan kuma yana saving battery. Wannan abubuwa masu muhimmanci guda biyu yake yi. Yana saving battery sannan baya ido matsala, sai ku kunna shi. Wannan shine night mode. Ina fata kun gane. Preferably ka ringa yin kallo da visiting YouTube a haka. Ni ma haka nake yi. Sai ka zo can ƙasa, abu na uku shine restricted mode. Ga sunan guda biyu, restricted mode da enable start for night, ka kunna su. To restricted mode shi kuma amfaninsa shine ba zai ba da dama a visiting channels na batsa ba. Ko yaro ka ba wayarka yana so ya visiting channel na batsa ba zai iya ba, ko ya saka ba zai kai shi ba. Ina fata kun gane. To ka ringa sa restricted mode, ba ma dan ko zaka ba yaro ko zaka ba wani wayarka ba, ko dan kai a karan kanka by mistake ba za su kai ka wajen, wani lokacin kun ga ai za su kai ka ne kai tsaye ba tare da kayan niyya ba, su kai ka wajen batsa. To ba za su kai ka ba. Ina fata kun gane. To wannan su ne abubuwan da na ce zan yi bayani akan su, kuma ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo na wani abubuwa guda uku, wato restricted mode da incognito mode da kuma dark theme. Ina fata za kun ji daɗin bidiyon nan, kuma idan kana da wani tambaya za ka yi a comment section ko wani ƙarin bayani, insha Allah zan baka amsa. Sai anjima.